So dan girman Allah mu kyautata amana tsakaninmu da Allah. Mu yi dan Allah kawai. Kuma sun ce ana gane mai dan Allah ta fuska biyu. Baya jiran yabonka. Baya shayin sukanka. Je kai suka in za kai. Kai ka sanu ka ga ya ma Allah dalilin sukanka. Baya kuma jira ka yabe shi. Shi yabon Allah yake buƙata. To me amfani ku yaba masa Allah ce je ka wuta.